Barka da tashar Arewa Gwadin TV. Ɗan uwa, kamar yadda ka gani a subtitle ɗin wannan bidiyo, mun ce za mu nuna maka yadda wata sabuwar hanya ce da za ka samu kuɗi cikin sauƙi kana zaune, kuma ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba, kuma ba tare da ka yi wani aiki mai wahala ba. So yanzu dai abin da zai faru, ka biyo mu a cikin bidiyon kai tsaye domin mu nuna maka yadda za ka samu wannan kuɗi cikin sauƙi, kuma a kwana uku kawai. Yanzu kai tsaye dai, kafin mu fara fim ɗin bidiyon, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, kai mana liking, kai share wa abokanka domin su ma su amfana, domin wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Zai ɗan rarrage wa mutane wasu 'yan larurori na, ko da katin waya kake sawa, na san dai zai rage maka wasu abubuwa. Kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu, ga wani abu nan da aka sa application nan a wayana, da aka sa focus, na yi mishi alama gashi, aka sa focus, kun gan shi gashi nan a wayana. So shi ka shige shi, amma kafin nan gurin abin da nake so in tunatar da ku shine, za mu sa muku link din wannan website din a description na wannan bidiyo, sai ku shiga ku offering. Idan kai offering, za su baka damar ka dauko application din idan kana so. Idan kuma baka son application din, sai ka register kawai ka wuce. Yanzu kamar yadda kuke gani na go kamar haka, idan ka riga ka register ne already, sai ka danna akai. Idan baka register ba, sai ka danna nan gurin gashi nan alamar register, sai ka yi register, ka danna alama, sai ka sa gashi nan country ɗinka Nigeria, phone number ɗinka, password na farko, sai ka yi maimaita shi a nan gurin. Sai nan gurin da aka sa invitation code din nan, invitation code din nan yanzu gashi zamu baka invitation code din da zaka sa, wanda dole sai ka sa shi ne su baka dama ka wuce. Sai ka sa 740, ka gani kamar haka, sai ka sa, sannan za su baka dama ka wuce. To mun riga da mun yi register ne, kai tsaye za mu je mu yi login. Bari ka gani, mun riga mun yi login, za mu yi login ne, bari ka ga. Yawwa, sai mu sa password ɗinmu. Kai tsaye sai ka danna akai. So na sa password ɗinmu ba daidai ba. Ka danna akai. Yau ne kamar da kuke gani, ce mana login successfully. Kai tsaye aka mu cikin account ɗinmu da muke da shi a cikin wannan website ɗin. Bari ku gani, ya nuna maka haka, sai ka danna submit. Ka gani free 3 days, sai ka danna submit. Yanzu kai tsaye za ka samu kuma kyauta ga ta nan ta naira 800 za su baka a nan gurin da aka sa mi ɗin nan. Ka sako a sorry, a nan gefen, a nan gurin gashi, ina zuwa. Nan gurin, yawwa, nan gurin gashi an sa mi, sai ka taba akai. Kana taba akai, zai ka kan account ɗinka kai tsaye. Za ka ga a nan gurin ka samu kyautar, gashi nan sun ce min account ID ɗina gashi balance 1,260, ga na invitation code gashi nan. To shikenan, kai ma za ka gana ka a nan gu, amma kai 840 za ka gani saboda baka yi aiki ba. So yanzu kai tsaye, idan ka tashi gun da za ka yi aikin da za ka yi, sai ka dawo home ɗin nan. Kana dawo home, ga inda aka sa YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, sai ka zaɓi dai a cikin awanni za ka yi aiki. Idan Facebook ne, sai ka danna akan Facebook ɗin. Kana dannawa, za ka ga sun baka zaɓi kamar haka. Ga hina sun ce like and comment. Kawai kai tsaye wannan abubuwan za ka danna. So 1, 2, 3, shikenan a rana kawai za ka yi. Kai yau, kai gobe, kai jibi, shikenan ka gama. To ka ga mun, saboda mun riga mun yi, sun ce wannan mun riga mun danna. Yanzu abin da za ka yi kenan kullum so 3. Idan kai yau so 1, 2, 3, shikenan. Gobe ma kai 1, 2, 3, shikenan. Jibi ma kai 1, 2, 3, shikenan. Za ka ga sun baka kuɗin ka 1,600, sai ka cire 1,500 ka bar naira 100 a cikin account ɗin. Shine abin da za ka yi. Gashi nan kuma nan gun za ka ga shi an sa withdraw account, ga hinan reserve account, a nan my team,
personal credit ga nan dai menene personal information duk za ka gani a nan gurin, sai ka bi ka tashi cire kuɗin sai ka bi ka cire. So mun gode da wannan ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Arewa Golden TV. Dan Allah ka manta ka mana subscribe, ka mana like, sannan kuma ka tura abokanka domin su ma su amfana. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu.